ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Yan dariƙa mu muka fi kowa yawa a Najeriya. Mu ne Najeriya, in muka so mutum ya mulki wallahi zai, in muka ce ba zai ba wallahi ba zai ba, saboda mu ne muke da yawan da babu wanda ya kai mu yawa. Amma a rinka irin haka. Shehin malami ma normal shehi ba mu taɓa tsammanin za a kama shi a ce ya kwana biyu bai fito ba. Shehin malami babban. To, assalamu alaikum. Fatima ta Batul. Amma ni a wannan lokacin ba wai raddi zan miki ba. Sai dai a cikin kalamanki ya zama dole ne mu gaya miki in gaskiya ta so, dole a gaya miki gaskiya. Kin ce duk duniya babu wanda ya kai 'yan ɗariƙa yawa, saboda haka ku ne masu sawa a yi mulki idan kun so, sannan ku ne masu hanawa idan ba ku so ba. Amma sai dai kin manta wani abu, yawa fa ba shi bane, zuciya ita ce. Kakki manta lokacin da aka kama sai Zakzaki ya yi shekara 6 a prison, wanda duk abin da yake faruwa 'yan uwa suna can Abuja. Yau a kashe, gobe a kashe, jibi a kashe, protest ba kakautawa. Amma har yanzu ban ji 'yan ɗariƙan sun dunguma sun tafi Abuja za su tada protest ba, ban ji ku ba. Rubutu a media ba shi bane, a gani na magana a media ba shi bane. Ku ji cewa za ku iya bada ranku akan shi, ku tafi ku je ku yi gagaruman protest a fito muku da shugabanku. Ni ina jin cewa an zama ɗaya, saboda idan kika duba kika ni ma na yi bidiyo na kan cewa ba a taɓa jin shi da kowa ba, ya kamata a mai adalci me mun fito mun taya ku. To amma fa a wannan lokacin dole ku yi sacrificing jinananku, dole ne. Kuna so a rawo muku da malaminku, ku tafi Abuja ku ja doguwar zanga-zanga, doguwa, a kashe ku yau gobe ku koma, a kashe ku gobe jibi ku koma. Shine yake nuna cewa kuna da yawa, amma yawa ba shi bane. Yawwa, ina baki shawara, ko kuma ce ina baku shawara. A yanzu ya kamata a ce kun ɗunguma, kun shirya sadaukar da rayukanku da farin cikinku da 'ya'yanku da mazajenku da 'yan uwanku, duk kun shirya sadaukarwa akan fitowar malaminku. Ko ba haka ba, jagora ne. Ya kamata ku shirya ba da jininku, ku je ku yi protest din nan a sako shi. Mu dai mun taya ku, mun muku na media kamar yace muka ga zamu iya. Yawwa, insha Allah. Amma faɗan da kika cewa kuna da yawa ba shi bane, Fatima. Zuciyar nan ita ce ba yawa ba. Yanzu kuna zuwa a ce yau an kashe, gobe an kashe, jibi an kashe, gwamnati za ta dawo, hankalinta zai dawo kanku. Yauwa, kin gani daga lokacin shine za ku san cewa kuna son shi da zuciyanku kuke son shi, ba da baki ba. Na gode, na kuma bar ku lafiya. Hajiya Fatima ta Batul, shawara kyauta. Dan Allah ki dinga sanin yadda ki dinga magana. Wallahi san baki iya magana ba. Shine kawai matsala na da ke, baki iya magana bane ke. In zaki bidiyo ki dinga kaiwa a tantance miki, sai ki san me kike cewa kafin ki sake shi, kin ji? Shawara kyauta. Ba zan ƙara magana akan ki ba. Naji ana da kira na ana cewa kin yi bidiyo. Ba zan zo in duba bidiyon da kika yi ba. Amma wallahi ke dai baki iya magana ba. Billahi alazim.